Barka da zuwa sashen Algaita Media TV. Idan kun kasance sababbin zuwa ne a cikin wannan tashar tamu, to ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka kasance ko kin kasance kina cikin wannan tasha, to ku danna mana like sannan ku share ku yi mana comment domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu akan lokaci. Ku kasance da tashoshinmu guda biyu, Algaita Media TV da kuma farin ciki Hausa Novel. Mun gode da goyon baya. Ku kasance da tashoshinmu guda biyu, Algaita Media TV da kuma farin ciki Hausa Novel. Mun gode da goyon baya. Jama'a Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar mutum, littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad matar J. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ta lullubi da mayafin atamfar ga ƙamshin turare ɗan goma da take ta famar bulbulawa, hannayenta kuwa da ƙafafuwanta jajir da ƙunshin jallalle. Zan tafi masallaci uwa, ki rufe ƙofar nan gam, kar ki buɗe, idan ba muryata kika ji ba. Binta tana iya zuwa ta tayar mana da hankali, ni kuwa ban ce ki je wajen Binta ba, ba ta da mutunci. Jiran mu kawai take yi, ba ki ga irin kallon da take min ba? To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar mutum kashi na 48. Kullum za ki ganta tana ta famar kumbura kamar wani birdiddigin kwado. Kiris take jira kawai ta yi mana rashin mutunci. Abin da zan gaya miki shine kar da yake kuskura ki tanka mata. Kin ji ko? Kai kawai Bilkisu ta ɗaga ba tare da ta tanka mata ba. Yauwa, don ma ina son ladan Juma'ar ne shi yasa, ba don haka ba da ban je ta ba. Ta faɗa haka a daidai lokacin da take buɗe ƙofar ɗakin. Bayan kimanin kusan minti 20 da fitar Hajiya kaka, Bilkisu ta miƙe ta nufi ɗakin mama. Jinta take yi kamar wata leda wadda aka hura aka ɗaga sama, babu nauyi. Komai nata jin shi take yi shafal. A haka take takawa a hankali ta shiga falon mama. Yana nan a gyara fes, sai kamshi mai daɗi ne yake tashi. Ɗakin maman ta yi wa tsinke, gabanta na wata iriyar muguwar faɗuwa, tamkar wadda take jiran hukuncin alƙali a lokacin da aka kama ta da laifin kisan kai. A lokacin kuwa mama a zaune take tana tunani, ba za ka taɓa iya fassara me maman take yin tunani ba. Shigowar Bilkisu ne ya sanya ta ɗago da kanta tana kallon Bilkisun. Kafin daga bisani maman ta ɗauke idanunta daga kan Bilkisun. Tsawon kimanin kusan minti 10 Bilkisu tana rakuɓe a jikin ƙofa. Tana famar aikin wasa da hannayenta kafin daga bisani maman ta katse mata shirin nata da faɗin. Kin zo kin yi min tsaye a kai, ni ba aikawa na yi ki zo ba, idan ba ki da abin faɗa ki fita mana. Hannu ta kai gami da ɗauke hawayen da ya gangaro daga cikin idananta, sannan ta ce, wallahi mama ba mu aikata komai ba. Cikin halin ko in kula maman ta ce, kun aikata komai ma ba ku aikata komai ba, ni ina ruwana. Ina jin da duk wanda rai zai yi ma daɗi ai bayan mai shi ne, kuma sannan dahuwar mutum mai ƙosashe shi. Duk yanda zai kai zubewar mutunci na, ba zai kai yanda naki mutuncin zai zube ba. Kukanta ne ya tsananta a wannan lokacin, ta ce wallahi mama tunda muke ni da Sib ba mu taɓa keɓewa wani guri makamancin wannan ba. Kuma wannan ɗin ma wallahi babu wani abu da ya shiga tsakaninmu. Dama haka kike rainawa mutane wayo, amma ni ba za ki raina min ba. Ba zan taɓa yarda da wannan maganar da kike faɗa ba. Abin da nake so ki sani shine ban yafe miki ba. Tun daga lokacin da kika fara baiwa Sib kanki har ya zuwa yanzu da komai ya bayyana. Da sauri ta dakata da kukan da take yi, haɗe da kallon mama. A matsanancin gigice take kallon mama, ganin yadda fuskar maman ta tabbatar mata da gaskiyar abin da take faɗa har cikin zuciyarta. Da sauri ta ƙarasa kusa da maman tare da riƙe ta tana faɗin,
Wallahi mama zan iya rantse miki da duk abin da kike so in rantse miki. Wallahi Seb bai taɓa yi min ko da maganar banza ba, baranta nema har ku. To me ya kai ku hotel? Mama, Aminatu ta faɗa a daidai lokacin da take shigowa cikin ɗakin sosai. Mutane sun jahilci hotel. Ba fa mutanen banza ko masu aikata masha'a ne ake kaiwa hotel kawai ba. Guri ne da aka tanade shi don saukar baƙi. Ko kuma mutum idan hayaniya ta yi masa yawa ya je gurin ya huta. Kenan su ma hutun suka je. Mama ta yi saurin tambaya. Aminatu ta ce, Mama, antinmu fa ba a ɗakin hotel aka kama su ba. Don Allah ki kyautata musu zato. Musamman ma Seb da yanzu baya doron duniya. Yayarmu ba za ta taɓa aikata abin da kike zargi ba. Marmashin takaici mama ta yi ta ce ke yarinya ce Aminatu. Koma dai menene ki yarda ‘yar uwarki ta aikata kuskure, sannan kuma ba ta da sabulun wanke kanta akan wannan, kuma ba ta da wata kima da za ta yi amfani da ita. Wajen amfani da ita in yarda da ita. Na yi iya bakin ƙoƙarina wajen in gana gina rayuwarku, ba ni kaɗai ba, hatta ‘yan uwan mahaifinku ba su bar ku kun yi kukan rashin uba ba. Ni da su mun tsaya da ƙafafunmu tsayin daka wajen ganin mun gina rayuwarku ta inganta. Na sadaukar da farin ciki na saboda in samar da farin cikin ku. Na ƙi yin aure saboda kawai bana so a kira ku da agola. In wani sur a tsakar gidan nan saboda in samar da farin cikin ku. Bana so in ga kun yi kukan babu. Bana so a ce kun yi kukan komai, amma in rasa sakamakon da zan samu sai a ce wai an kama ‘yata a hotel. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama ta kai ƙarshen maganar cikin kuka. Gaba ɗaya sai ɗakin ya ruɗe da kuka. Bilkisu wani irin zafi take ji a cikin ƙirjinta. Da a ce akwai wani abu da ya fi kuka wanda za ta yi idan ta yi za su fahimci cewa ta fi su shiga tashin hankali, to da ita ta yi. A haka Bilkisun ta ja jikinta har zuwa gurin da maman nasu ta sake domin zama. Yayin da ta ɗauki duka hannayenta guda biyu ta ɗora a kan cinyar maman nata. Cikin muryar kuka da tausayi ta fara magana. Mama, ban canja ba wallahi, ban canja ba daga yanda kika san mu, ko kike so na zama, kuma a ko'ina zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen kare martabarki da mutuncinki. Ni dai Seb ba mu taɓa keɓancewa wani guri na musamman da shi ba, kuma ba mu taɓa aikata wani abu na ba daidai ba. Wallahi mama ban taɓa aikata zina da kowa ba ma Seb kawai ba. Ta kai ƙarshen maganar tata cikin matsanancin kuka. Ki ɗauka cewa ni na yarda, ta ya sauran jama'ar za su yarda, musamman ma mutumin da yake shirin aurenki. Kin riga kin yi kuskure kuma kin tafka kuskuren da ba za ki iya gyarawa ba har abada. Kuma ko da Seb zai dawo duniya ya faɗi kamar yadda kika faɗa, babu wanda zai yarda. Amma Allah ya sani ba mu yi komai ɗin ba. Mama ki yafe min ki yi haƙuri. Ki yafe min furucinki shi ya fi tayar min da hankali fiye da abin da yake faruwa da ni yanzu. Share hawaye mama ta yi cike da jin zafin abin da yake faruwa. Mama ta ce, kamar yadda na faɗa, matuƙar wani abu ya faru, ba zan yafe ba. Kada Allah ya sa ki yafe ɗin Binta, kada Allah ya sa ki yafe, ai shi Allah ya yafe. La ilaha illallahu, anya Binta kina son kwantawa gabarinki lafiya kuwa? To wallahi aniya bi aniya, gwara da Allah ya sa na dawo, ban bi su Hajiya Zulai ba. Jikartawa kike yi wa mugun baki? Ba mummunan baki na yi mata ba Hajiya, kawai fa na faɗi. Kika faɗi me? Hajiya kaka ta yi saurin tarbar numfashinta. Kallarura ne, kafin mama ta yi magana Hajiya kaka ta ɗora da faɗin, ni jika ta ƙalau take, duk mai yi mata mummunan baki sai dai ya gani a ƙwaryar shan shi wallahi. Amma dai ai na san ba a yi min daidai ba kuma ba a kyauta min ba. Iyakar bakin ƙoƙarina ina yi a kan yaran nan, amma shi ne ta je ta ɗauko min magana. Ni ban jawa iyayena magana ba, ita ta je ta jango min magana. Cikin ƙunar rai mama take maganar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Binta, ko duka na zaki ne? Maganar mai uwa ɗin ta je ta janyo miki, kuma gori za ki yi musu don kin ga ubansu ba shi da rai, kin ga ubansu ya mutu, shi ne za ki fara yi musu gori? To ki faɗi ko nawa kika kashe a biya ki, kuma duk abin da kika kashe musu wani ne ya sanya ki aka yi?
ba sanya ki akai ba kuma ba roƙonki akai ba. Ke Binta ki fita ido na in rufe. Dan ƙasa ta rufe idon Salisu shine yau kike yi masa gori. Oh, la ilaha illallahu. Allahu akbar mutuwa. Ke ba dan mutuwa ba, ai baki isa ki wa Salisu gori ba. Hajiya kaka ta karasa maganar cikin kuka. Bilal da ya shigo tun lokacin da Hajiya kaka ta fara magana. Sai rasa wa zai tinkara a cikinsu domin dukkaninsu kowa kuka yake yi. Ni ba gori ne musu ba Hajiya, me na faɗa a cikin maganata mai kama da gori. Amma dai kowa ya san bata kyauta ba, sai dai in ba gaskiya ake so ba. Har zuwa wannan lokaci mama kuka take. Ke Binta, ni ce ba na son gaskiya? Haba Hajiya, ya kike ƙara zafafa abin ne? Bilal ya faɗi maganar yana kallon Hajiya kaka. Oh, baka ga abin da uwarka take yi min ba sai nawa ka gani ko? To yau dai wallahi da gani har uwa babu mai kwana a gidan nan. Idan kuwa har za mu kwana a gidan nan to sai dai in babu Binta. Hajiya kaka ta ƙarasa maganar cikin zafi. Ni dama Hajiya ai ba baƙuwar zafi ba ce. Zaman da na yi ma Allah ya ba da lada. Allah ya saka da alkhairi. Mama dan Allah karki ƙara magana cewar Bilal. Ya faɗa cikin yanayin baya jin daɗin abin da yake faruwa. A'a, barta ta gama zagin iyayena da suka mutu. Hajiya ta faɗi maganar tana kuka. A daidai lokacin kuma Aliyu ya shigo ɗakin. Ganin yadda ya same su sai ya sanya shi ya tsaya daga bakin ƙofa yana sauraron su. Hajiya ni fa ba wani abu na ce ba. Duk ke ce kika dama abin nan. Amma ai gaskiya na faɗa ai. Mama ta faɗa cikin sanyaya murya. Da kika gama aibata min jika ko? To Allah ya bi mata haƙƙinta, Binta. Ba dai kin ce baki yafe ba, to ni ma ban yafe ba wallahi. Haba Hajiya. Karan farko kenan da Natu ta yi magana cikin kuka. Mama dai bata ƙara ko da ɗaga kanta ba, duk irin bala'in da Hajiya take yi. Har ya zuwa lokacin da ta ja Bilkisu suka bar ɗakin. Aliyu ma sai ya fice daga ɗakin ba tare da ya ce komai ba. To jama'a, duka kuma a nan za mu dakata. Sai dai kuma a wannan karin za mu ɗan jira marubuciyar domin ci gaban labarin. Kafin haka za mu iya juyawa da ci gaba da littafin da muke karantawa mai suna Asela kafin ƙarashin wannan labari ya ƙaraso mana. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media tare da farin ciki Hausa Novel a kan YouTube.